An wayi gari ne da ganin gawar Nafi'u Hafizu kwance cikin jini bayan da uwar ɗakin shi Hafsat Suraj ta yi masa kisan gilla ta hanyar daddaba masa wuƙa. Matashin ɗan asalin jihar Bauchi ya game da ajalin shi a hannun uwar ɗakin shi Hajiya Hafsatu bayan ta ce ya yi yunƙurin hana ta hallaka kanta. Da take ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru bayan da 'yan sanda suka kama ta, ta ce ta yi hakan ne ba a cikin hayyacinta ba, hasali ma tana fama da cutar damuwa wato depression. Kisan kai ya haihu. Ya kuke da shi? Kaman wana yake ya hana ni kashe kaina ne. Yana kokarin hana ni kashe kaina ne. Bayan ya kwace wukan a hannuna, mun yi dambe da shi ya kwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance don da an ba mashi da lafiya ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi yana gudu na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta. Ni kuma sai na sako na fita a gidan na tafi famasi a kaman dressing. Me alaka ku da shi? Komai ma ya zama kamar dan uwa ne kawai. Wa ya kawo shi ne? Farko ni na fara kawo shi amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne. To bari ya kika kawo shi ne? Business muka fara yi da shi. Na bude shago a Zurot sai ya kawo laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas muna yi tare. Aka bude pharmacy, aka bude shagon drink store. Ya zama ni da shi mu muke monitoring komai da komai tun da shi ba shi da lokaci. A cewar ta, yunkurin hallaka kanta da ta yi shine Hafizu ya shigo domin ya hana ta, sai suka kaure da kokawa inda ta yanke shi da wuka a hannu. Bayan ya kwace ne kuma ta shiga ban ɗaki, to sai dai bayan fitowarta daga ban ɗaki ta gan shi kwance a falanta, hakan ya sa ta lallaba ta caka masa wuka. To abin da ya faru ni dai bana nan, kamar da yamma haka sai ta kira ni a waya sai take ce mun sun yi samu fada ita da Nafi'u, to ya kai mata wuka zai yanki hannunta, ta kwace ta caccaka masa wukar sakamakon wannan yaro. Da na zo to akwai wanda yake kamar guardian dina ne sai na kira shi, ana ce masa Malam Adamu, sai na gaya masa ce kaji ga abin da ya faru. Sai ya ce to bari ya zo, in ya zo gidan sai ya ga yayin da yin yake, wanda ya zo sai ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya rasu, ta kashe shi. Bayan ta aikata wannan laifi ne kuma ta kira mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi inda ta shaida masa halin da ake ciki. Sai dai a cewar mijin bayan ya dawo ne ya ga ta'asar da matar tashi ta aikata, nan take ya nemo wani dattijo shi ma da yake aiki tare da shi domin a yi 'yan dabaru a kawar da gawar. Ko da yake amsa tambayoyi a hannun jami'an tsaro, alaramman da ya jagoranci wanke gawar tare da yi mata sutura ya ce shi taimako ya yi amma babu hannunsa a kisan. Sana karfe 5:30 Ɗayyabu ya kira na a waya. Sai akwai matsala ta faruwa gidansa na ce ta me yace a hili na zo. Ya zo da mota misalin karfe 6 sai mu je gidansa. Akwai ga wani bayani da wata matsalar ta zo, domin matsalar ta zo ni nake zuwa nake da ni da wannan wanda kamar yarsa dinnan muke kwantar da wata dukkan wata fitina. Sai na ce ko wata rigima ce ta matarsa ne gaba daya. To sai da muka je sai ke bani bayani a hanya. Sai Nafi'u an masa aiki na basir amma Allah ya masa nasuwa. Amma matarsa ta bashi bayani cewa ta taɓa masa wuka ya mutu. Yanzu na daga shi a na daga shi na ga duk jikinsa akwai caccaba wuka gaba daya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aikin ne ba zan iya shi ba. Ita kuma tace dan ba aikin ba ta kashi kanta a nan take yanki, in ba mi wannan ba ta ke kanta. Wani aiki kenan? Wannan wankan. To gudun idan mun fita za ta iya kai kanta, tace gudun kar a zo a bi ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sane wannan wankan. Muhammad Hussainu Gumel shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Ya yi ƙarin haske kan matakan da rundunar 'yan sanda ta ɗauka bayan samun labarin. Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin a ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa, sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuka, ya faɗi, ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuka ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo ya faɗi ya mutu. To ita kuma ba yadda za ta yi, dole ta faɗa cewa gaskiya ita ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta. A yanzu haka dai rundunar 'yan sandan ta ce ta kaddamar da bincike kan lamarin domin gano ainihin abin da ya faru tare da gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu.